wai kika abin da ake ciki yanzu ko ni ga mutun dubu sun koma je iya PDP mata wallan dan ya ashe su baban gida please ko ga yana gana posting to ni hoto na ga a'a ta kuma ya bace ke ana magana siyasa kina magana hoto ya bace wai me sa kina haka kuma leader ni ho abin da kisa on fada miki shine jami'i ga wasu haru watsi haka ana bare mu yanzu ga yana baban gida ya ashe mutun dubu kuma jiya shekaran jere an ci ya tai dan buwai ashe mutun dubu a'a ah lagwani lagwani kashin gari assalamu alaikum sannu yauwa sannu fa yanzu dan haladu Allah zanna ni ina bukatar ganin ka ya akai yanzu nika gani baban gida ya kama rauta ko ina daga mutun dubu uku sai mutun dubu biyu ka ansa filisco eh filisco mata wallan dangi yeho Allah sarki ai bare ga ba karakata kaf dan ga shuni duk katan da adan ga shuni in dai ba dan PDP bane baban dige place ko ya hishi mata wallan dange wallahi ya hishi to amma kuna shirya ku shirya ni baban ga place ko mai Allah mai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi ko ka zo da magana na rantsa da Allah duk katan da adan ga shuni baban place ko baban gida place ko ya hishi karakata kaf ina ga maka wannan magana je ga baki na kadita yafi shin wani wallahi sai kun wai waya kun ga ba ku da kowa subhanallahi dan ga shi ne ba sai in da baba place ko na non washi Allah na ba shi dama wannan dan arziki kai fushi kwa ya ga da mata walle idan waya na bacci non washi ne sai ka jira kiran a ba wayan can wayan ga sun samu a mika ma wayan ga a ba dan a mika ma nagarka to me wanga aka ci abe ko shi mutane wallahi aka ba maki duniya sai ka kwasa ko ta ma ba dan ga shuna ba kai ture ta ne an ci ya ashe mutun dubu goma na ka wasa da don Allah ran annabi dan Allah ran annabi lagwani dan Allah ka hada ni da shi jami'iyyar gazan batta ni dai kuma lilai na maki ciki don Allah ka kaina ka annaba ban gida filisko wallahi harkar tsaya na gaji ita wallahi na gaji harkar tsaya ina zuwa dama sai yanzu ka gane gaskiya yanzu Allah ya gane sai ai baban gida filisko da kake gani na matawalla mai Allah haka ne na sagiro ba farawa masha Allah na uban doma ai maji dadin uban doma na bella hallin guiwa masha Allah na bella guiwa fasat namu na dake nan nagode to baban gida filisco mai gwanda gobir baban gida filisco mai atiku abubakari to wallahi tallahi ya wuce sanan ni tsoron nikai a watsi a ban mu ba mu saga maka tozo ba Allah ka hada mu da baban gida filisco ne da dole kuma lila wallahi ni tahiyar baban gida filisco da uban doma zan yi shika shika ne hwa duwa ga APC kasa ga su tabbata wallahi duk dan APC da a jiha Sokoto duk dan APC da a jiha Sokoto wallahi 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 nada sai kun riga ran na hwa duwa